Wannan shine ɗan tsanan da ya fi kowane ɗan tsana haɗari a duniya. Shekaru 123 da suka wuce, wani magidanci ya sai wa ɗanshi mai shekara 6 ɗan tsana. Yaron ya kamu da tsananin ƙaunar ɗan tsanan nashi, wanda hakan ya sa ya sanya mishi suna Robert. Shakuwa mai tsanani ta shiga tsakanin yaron da Robert, wanda har yaron yakan yi magana da Robert kamar mutum. Iyayen yaron sun fara shiga rudani ne a lokacin da aka fara musu barna a gidan, wanda idan sun tambayi yaron nasu wa ya aikata, yakan nuna ɗan tsanan ya ce Robert ne ya aikata. Sannan sukan jiyo muryar yaron su da na wani babban mutum daga ɗakin shi suna hira, amma idan sun duba sai su tarar babu kowa. Kuma yaron nasu kan tabbatar musu da cewa Robert ne yake taɗi da shi. Wata rana wani hayaniya mai ƙarfi daga ɗakin yaron ya janyo hankalin iyayen, yadda bayan sun isa suka tarar da an juyar da komai na ɗakin sama zuwa ƙasa, wato upside down. Sannan ga Robert a zaune a saman gadon da aka juya sama zuwa ƙasa. Sannan ga yaron nasu ɓoye gefe guda cikin firgici. Bayan sun tambaye shi me ya faru ne, ya ce musu Robert ne ya aikata. Cikin gaggawa iyayen yaron suka ɗauki ɗan tsanan suka kashe wani gidan tarihi da ke Key West, Florida, inda aka sanya shi a cikin wani glass, wanda har yau yake nan a wannan gidan tarihin. Robert yana da wasu dokoki da dole ne mutum ya bi su idan ya zo ziyartar shi a gidan tarihin, wanda rashin bin wannan dokokin kan sa mutum ya kamu da wani ciwon, haɗarin mota ko wani ibtila'i na rayuwa. Dokokin su ne: na farko, idan ka iso ka gabatar mishi da kanka; na biyu, kada ka yi mummunan furci a gare shi; na uku, kada ka ɗauki hoton shi ba tare da ka nemi izinin shi ba; na huɗu, ka masa ban kwana kafin ka tafi. Kada ɗaya daga cikin waɗannan dokoki zai sa dole sai ka turo mishi da wasiƙan ban haƙuri. Ma'aikatan gidan tarihin sun tabbatar da cewa sukan samu dubbannin wasiƙu a kowane wata na ban haƙuri ga Robert. Sannan mutane da dama sun bayyana halin haula'i da suka shiga bayan karya dokokin Robert. Kamar misali, wannan budurwa da ta yi bidiyo wa Robert ba tare da ta tambayi izinin shi ba. Sannan ta haɗa wani ɗan ƙaramin ɗan tsana mai kama da Robert, yadda take roƙon Robert kan cewa ya turo wani aljani cikin aljanun da ke jikin shi domin ya shiga jikin ɗan tsananta ita ma, saboda ɗan tsananta ya zama abin tsoro kamar Robert. Bayan kwanakin da basu gaza 7 bane da faruwan hakan, budurwan ta wallafa a shafinta na TikTok kan cewa ta kamu da wani ciwo wanda haka kawai babu gaira babu dalili numfashinta ya fara ɗaukewa, wanda sai da aka yi gaggawan kai ta asibiti aka bata taimakon gaggawa, wanda sai da ta rubuta sakon ban haƙuri ta tura wa Robert kafin ta samu sassauci. Sai kuma na gaba, waɗannan matasa guda biyu da suka ɗauki hotunan Robert ba tare da izinin shi ba, wanda kafin su yi hakan sai da aka musu bayani kan cewa yin hakan zai iya janyo musu wani damuwa, amma ba su damu ba. Bayan sati 2 da faruwan haka ne, ɗaya ya kamu da cutar kansa, yayin da ɗaya kuma rayuwar auren shi gaba ɗaya ta watse. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin dubbannin mutanen da suka haɗu da iftila'in rayuwa bayan sun karya dokokin Robert. Allah ya sa mu dace.